Babi na uku, Malam ya yi jawabi ne akan siffofi 10 na macen da ba a mantawa da ita. Babi na uku, siffofi 10 na matar da ba a mantawa da ita. Matar da ta yarda ita mace ce, don ta tanadi dukkan abubuwan da ake bukata a wajen mace. Duk matar da ta yarda ita mace ce, lallai za ka ga maganarta, da tafiyarta, da motsinta, da kallonta, da murmushinta, da idonta, da hannayenta, ta san ko ina mijinta zai iya kalla, za ka ga ta gyara shi. Ƙarƙashin kanta ne ta gyara, ko ina jikinta har zuwa ƙarƙashin kanta tana ƙamshi, tana cikin yanayi mai ban sha'awa, yadda mijinta in ya ganta zai farin ciki. Kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku faranta wa mazan ku rai. Ma'ana mace za ta faranta wa mijinta rai ne in tana da tsafta, tana da kwalliya, tana da halaye masu kyau, tana kula da addini, tana da tarbiyya, ta iya girki, ta iya abinci, ta iya magana, ta iya tarairaya, tana da siffofi waɗanda miji zai ga cewa in ya koma gida ma lokacin da ya zauna tare da ita bai asarar lokacin ba. Sannan na biyu, mace mai hikima da azanci, wacce ta karanta mijinta da kyau kuma take kaucewa duk wani abu da zai kawo yamutsi ko rashin fahimta tsakaninsu. Namiji yana son mace mai hikima wacce ta iya magana, domin ita magana akwai mummuna, akwai kyakkyawa, akwai baka, akwai lalacecciyar magana. Magana iri-iri ce, ba siffar da ba a ba magana. Ana cewa doguwar magana, gajeriyar magana, farar magana, bakar magana, kyakkyawan magana, mummunar magana, kakkaurar magana, siririyar magana, doguwar magana, gajeriyar magana. Saboda wanda ya iya sarrafa harshensa wajen kalmomi masu daɗi sukan yi tasiri, kuma sukan kwantar da hankali, kuma sukan zama alheri ga miji idan ya samu mata mai tassausan lafazi da lallausan lafazi da kuma kyakkyawan lafazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kalma mai daɗi sadaka ce. Malamai suka ce kalma mai daɗi iri biyu ce. Akwai kalma ta zikiri da salati da istighfari da hailala, sannan kuma akwai kalma da zaka gaya wa wanda kake kauna, wanda zaka faranta masa rai, to akwai ladan sadaka a ciki. Za su iya rayuwar aure cikin jin daɗi da samun girmamawa, musamman a wajen zance. Na uku, mace mai taushin hali da nutsuwa. Hakika namiji yana son mace mai taushin hali da nutsuwa, wadda mijinta yake jin nutsuwa idan yana tare da ita. Ba mace mai harguwa ba, ba mai ɗaga murya ba, ba mai hayaniya ba, ba mai kururuwa ba, ba mai daka tsawa ba. Wannan irin matar ba wanda yake sha'awarta. Don haka mace mai taushin hali, mai nutsuwa, mai hankali, mai bi a sannu, wanda ta ce mace da ta ƙware kuma ta iya kimiyyar aure. Da yadda ake koyon kimiyya ta fannoni daban-daban, shi ma auren nan fa kimiyya gare shi, wanda idan ba a ƙware a kimiyya da fasahar aure ba, to sai a je a yi ta yin sa ta ci barkatai, kuma kowa baya jin daɗin abin. Mijin yana cewa saboda 'ya'ya nake zaune da ita, ita ma tana cewa wallahi da ba don 'ya'yana ba da yanzu na tafi. An gaji da juna saboda ba a sabunta rayuwar, haka ake zaune, ba updating ba upgrading. Na hudu, mace ba kuɗi ya dame ta ba, ita mijinta kawai take so. An ce mace za ta ce miji kawai nake so, ta in ta samu mijin kuma duk bukatunta zai ta ɗora a kansa. Akwai wata matar da in kana da kuɗi za ka ga fara'a, za ka ga dariya, za ka ga sakin fuska da laushin murya. Amma ranar da baka da shi, idan ta sha kunu ta ɓata rai, ba za ka iya shawo kanta ba. Don haka ita akwai ake zaman lafiya. Idan ranar da baka da kuɗi, su ta tattara inata ta sa inda dare ya mata. Wannan matar ba kowa ke son ta ba. Akwai matar kuɗi, in kana da kuɗi a zauna lafiya. Akwai matar mulki, in kana kan kujera ana damawa da kai a zauna lafiya. Ranar da ta ga teno ka ta ƙare, ko an maka ritaya ko an kore ka, sai ta tattara inata ta ce ni kujerar ka na aura ba kai ba, kuma yau babu kujerar, don haka na san da dare ya mun. Wata matar kuɗin ka ta aura, ranar da kuɗin suka ƙare, ta ga tsiya ta same ka, sai ta tattara inata ta san da dare ya mata, saboda kuɗin ta aura ba kai ba. Da haka ne aka ce kakka duba kyan mace kawai, ko asalinta kawai, ko kuma wato abin nan ɗinta, ka duba addininta da iliminta da tarbiyyar da aka yi mata a gidansu. Sannan ragowar su biyo baya, mai ilimi mai kyau, mai addini mai kyau, to wannan kan ana so. Amma kyau ba addini, to wannan ba abin ɗauka ba ne. Kun da ya ga miciji yana da kyau, amma gudunsa ake. Na biyar, mace mai haƙuri da juriya,
babu gunaguni ba mita, wacce take da haƙuri da juriya, babu kai ƙara ga iyaye da ƙawaye, babu yawan mita, babu yawan faɗa da rigima, kullum ni an yi min kaza, shekaran jiya ma haka aka yi min, jiya ma haka aka yi min, rannan ma haka kai min, rannan ma abin da ya wuce sai ta tattaro na shekara ma duk ta riƙe ta lissafa, tana ta lissafo abin da aka yi mata saboda rashin haƙuri da mita. Kai wani yana cewa ma da mace mai mita ƙara mayya, mayya tana son ka ba ta cinye ka ba. Na 6, mace da ta ɗauki kanta likita a wajen mijinta. Idan miji ba shi da lafiya ta tabbatar ya samu kulawa, ta ririta mijinta, ya kamata ki kula da idonsa kar ya ga mummunan abu, ki kula da hancinsa kada ya shaƙi wari, ki kula da bakinsa don ya ci abinci mai daɗi, kula da kunnensa kada ya ji mummunar magana, ki kula da hutunsa da abincinsa. Duk irin su tausa ɗin nan da ake yi fanni ce daban-daban, ta yatsu, ta hannu, ta jiki, ya kamata a ce mace duk ta aikos akan waɗannan. Shi ma abincin kala-kala ne, a ce duk ta ƙware a cikin sarrafa abinci wanda mijinta yake so, in ya zo da baƙi ba zai ji kunya ba. Na 7, mace mai saurin ɗaukan ishara, tana gane abu, tana gane magana. Da hakika ana son mace mai saurin ɗaukan ishara, tana gane shiru, tana gane magana, tana gane gatse, tana gane motsi da yanayin shiga da fita, da samu da rashi, da yadda ake ciki a duniya. Irin wannan mata kowa yana santa, ba sai ka tsaya kana ta surutu ba, ta san yanzu ana samu, da haka ta kawo bukata ba matsala, ta san yanzu gari ko ƙarshen wata ne, ko ba albashi ba, ko an yi ritaya, ko ba a da lafiya, ko an yi wata hidimar kuɗi, ko wani yanayi ya zo da ba samu, ko samun ya ragu, ko an yi asara. To a irin wannan lokaci ta san irin bukatun da take da su sai ta rage, saboda an shiga yanayi wanda ba komai ake ba. Amma wata mata ba ruwanta, duk musifar da kake ciki kawai ita ka biya mata bukatar ta na abin da take so, kai mata ɗinki, in ma ɗaure ka za a je a ɗaure ka. Na 8, mace mai sakakkiyar zuciya wacce ba ta da kulli. Irin wannan ana ƙaunarta, ba ta da niyyar ramuwa. Akwai matar da take kullun dama take so ta samu domin ta rama abin da aka yi mata a baya, ta riƙe ta ƙudire, tana jiran dama ta rama abin da aka yi mata, mai riƙo ce. To irin wannan matar ba a santa. Na 9, mace mai ƙara wa miji kuzari da ƙarfin hali akan manufarsa. Idan kai namiji ne malami mai karantarwa, to kullum ƙarfafa maka gwiwa take yi. Yau ka je ka yi karatun nan da kake, ka kwaje wannan. In kai mai zumunta ne ta dinga tuna maka, akwai fa abokanka da 'yan uwanka kwana 2 ban ji ka ce komai akan su ba, kana musu waya kuwa, kana musu test, ka kwaje ka gaishe da babarka, ka kwa gaishe da babanka. Akwai aikin sadaka da kake ka kwayi, akwai kaza, ta dinga tuna maka abu. In siyasa kake ta dinga karfafa maka gwiwa, ka faɗi zaɓe ta ce ba komai mai gida, ƙara shiri gaba. In kasuwanci kake ta ga kayi asara, ta dinga karfafa ma zuciya, kakka damu, ai mun samu wata rana, in dan tani ne dai ba matsala. Duk irin sana'ar da kake yi ka samu matar da za ta dinga karfafa maka gwiwa a kai, ba wacce za ta dinga cewa ni wannan sana'a, ni wannan al'amari, ni abin da ya dame ni wannan abu da kake wallahi ba daɗinsa nake ji ba, ina ma za ka canza harkokinka. Wato kana harkarka daban, tana harkarta daban, ba wanda ya damu da abin da wani yake ciki. In ka fita ba ta san me kake a waje ba, kai ko baka san me take a gida ba. Abin da take a gida daban, abin da kake a waje daban. In kuma an dawo sai dai a ci abinci, a yi mu'amala aure, a kwanta, da safe a sake fita. Ba za ta gaya maka me ya faru a cikin gida ba, kai ba za ka gaya mata me ya faru a waje ba, balle ka ba ta shawara, ita ma ta baka shawara. Kuma yin magana da wani akan damuwarka yakan rage maka damuwar, musamman ka gaya masoyinka, ya dinga Allah sarki, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, kada Allah ya sake maimaita irin wannan kalmomin sai su taimaka daɗi a rai. Amma ka ba abu a zuciya sai dai a ga kawai mutum ya haɗi zuciya ya mutu, a dinga cewa jiyan nan fa muka rabu da shi, wai aka aiko kuma da safe ya mutu, saboda abubuwa sun ci shi da yawa a ransa. Shi baya hira da matarsa, baya magana da matarsa, baya shawara da matarsa, baya murmushi da ita, baya sakan mata fuska, ba abin da suke yi sai dai kawai shigo a ce mai gida barka da zuwa, ga abinci, ya wanke hannunsa, ya ci, ya koshi, ya gyatsa, ya samu shimfiɗa ya kwanta, shikenan kuma da safe ya wanka, ya sake buga kaya, ya fita. Ya abin da yake yi kenan. Na 10, mace mai riƙon amanar aure da soyayya ga mijinta kawai. Ba a san mace mai fitsara, ko mace mai tabarruji, ko mace mai fasikanci, ko mai jawo kwarto zuwa gare ta. Sawa'un kwarton nan irin na fili ne ko kwarto ne na social media. Da haka waya ɗin nan
sai an yi taka tsantsan da ita, ki san da wa za ki kulla abota, da wa za ki kulla ƙawa, wa za ki ba shawara, wa za ki jawo gidanki, wa za ki jawo kusa da ke, da wa za ki mu'amala. In ba haka ba to za ki fada cikin nadama. Akwai wata da take da ƙawa, sai ƙawar tata take zuwa gidanta tana ga irin ni'ima da irin daɗin da take ji a gidan nan, ga abinci nan a sto, ga komai nan, ga inji nan, in ma ba wuta a tada inji, ga AC, ga jin daɗi. Ashe wannan ƙawa tata bazawara tana mata hassada. Rannan sai suka ɗan samu matsala da mijin, sai take gaya ma wannan ƙawar tata, kin ga abin da mijina ya min. Tana faɗa tana kuka, ta ce ai wallahi ke kika haƙura, in ni ce ke ba zan yadda a dinga yi min wannan wulaƙancin, ana min irin wannan cin fuskar da irin wannan tozartawa ba. Ta ziga ta yi mata famfo. Mai gida ya zo, ta ce in ka ce kai ɗan halal ne, baban kawana da babar kawanci sun haife ka da halacci ka sake ni. Shi kuma ya ɗauko takarda ya rubuta ya bata. To sai kuma wannan ƙawar ta yi masa waya, wani ashe kwana biyu na zo, ce wallahi kin ji kin ta cika, amma ba ta kyauta ba, ai bai kamata irin ka ai maka haka ba, kada kai mata kirki da mutunci. To kaji ina maka fatan alheri, Allah ya baka mace ta gari. Kwana biyu sai ta yi test, ta yi waya, kawai sai ta ji an ɗaura masa aure da ƙawarta. Shi ne take tambaya, wai ƙawata ta ci amanata. Na ce ba amana ki ta ci ba, hankali ta koya miki. Saboda haka ya kamata mata su yi taka tsantsan cikin harkokinsu na rayuwa, domin kada su je su rufe gida da ɓarawo. Ki san da wa kike ƙawa, da wa kike mu'amala, wa kike gaya wa sirrinki. Alhamdulillah, ƙarshen babi na 3 kenan. A biye mu a babi na gaba domin jin shawarwarin da malam zai bamu akan zamantakewar aure.